Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau muna tare da fitaccen matashi dan kasuwa kuma dan gwagwarmaya kan fannin siyasa. Assalamu alaikum, muna maka barka da zuwa Kogo Talk. Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko masu kallo za su so ka gabatar musu da kanka. Sunana Hussaini Muhammad Alinko wanda aka fi sani da dan amanar Zanna. Me ya ja hankalinka shiga siyasa bayan kasuwanci? Abin da ya ja hankali na shiga siyasa bayan kasuwanci wato ina so ni ma matsayina na matashi in ba da ta gudunmuwa domin a nuna ma jihar Zamfara ko kuma al'ummar jihar Zamfara cewa wannan tafiya ta matasa ce kuma matasa su ma za su ba da gudunmuwarsu 100%. Wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara? Ina da sakonni da yawa wayanda al'umma da matasa da dattijai maza da mata wanda suka aiko ni su na al'ummar jihar Zamfara baki daya. Kaɗan daga cikin sakonnin da kake tare da shi. To kaɗan daga ciki sakonni ne kuma da roƙo da neman alfarma wa a taimaka musu a zaɓa musu abin da suka ganin cewa shine alƙiblar su shine madubin su. Wa kenan? To ina so ka sani cewa al'ummar jihar Zamfara a yanzu suna cikin wani alhini, suna cikin wani nema na taimako da suka nema ga iyayen jam'iyyar APC da su taimake su ba su dama su zaɓa musu abin da su suka zaɓa. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Amin ya hayya. Shin ko za mu iya sanin waye abin koyon ka a siyasa? Abin koyi na a siyasa mutum ne daban da saura, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai natsuwa, mutum ne mai hankali, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai alkawari, mutum ne mai magana ɗaya, mutum ne wanda baya mai da magana ta koma baya, mutum ne wanda in ai da shi ba kowa yake ji ba, mutum ne mai sirri, mutum ne mai jin kai, mutum ne kuma uba ne uban marayu. Mutum ne wanda idan ya ga wani cikin damuwa hankalin shi ba zai taɓa kwantuwa ba sai lokacin da ya ga wancan ya yi da cikin damuwa. Masu kallo za su san waye wani. To wannan mutum ne guda ne wanda cewa jihar Zamfara zan iya ce ma kowa ya san shi. Mutum ne wanda yake da riko na yanki biyu amma mutum ne wanda ya game al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya ina ga ya kowa musu kamar shine uba kuma shine kaka. Halin da ake ciki mutum ne dai wanda zan ce maka Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bangudu. A matsayin ga na matashi mai son ci gaban matasan jihar Zamfara, shin wace gudunmawa za ka iya bamu domin ci gaban wannan shiri? A matsayina na matashi kuma wanda nake son ci gaban matasa irin in ga matashi na abu yana burge ni. Jin daɗin wannan ƙungiya ta ko in ce wannan kamfani naku Koguna Tech Show ko? To gaskiya na ji daɗi irin tarban da kuke mutane kuma irin nuna godiya da kuke mutum ya zo ku tarbe shi hannu biyu gaskiya na ji daɗi sosai. To iya gudunmuwa ta ni zan bayar zan ba da kayan ruwa da kuma tishu domin goge zufa idan mutane sun zo. Masha Allah, muna godiya sosai. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako sai wani sati idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da mana subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Koguna Talk Show. Mun gode.